wallahi tallahi gaba ɗaya al'amura sun kirkice mana amma muna sa ran kai a kai kirki kuma za mu kwashi kuɗi za mu je za mu sai kaya na alfarma inda za mu ringa zuwa dandali muna kece mu da wasu mutane iri-iri da yawa a birnin nan can kaka mun da gidan mai wanki da kuka tare da shi muke zuwa yankara yanzu ya yi kuɗi ya tafi kuɗi ya ba mu ta da ake dan gidan mai sai da gero ya yi kuɗi ya tafi kuɗi ya ba mu ba mu san kare abin da da ya ce mana abin da a birnin kai ba da kuma kana nan al'amuran Allah ga mu yawwa ba nan ba ku misali kasa alatan ya ana saddiq suna na saddiq yaran tumbin giwa yaran tumbin giwa yaran tumbin giwa yaran tumbin giwa Kaje ka ce kasansa. Je ka ce kasansa. Kana ganin wancan bai kala da yan karkaran nan ba. to ba da zo wucewa in dai an mai magana bai ansa ba kowa ya mummari na Sale Kai ka ce alƙawari sirawa ma ce ma ne magana. Wayo fuskata kai Allah isa amma ne sun mariri wannan gakwai Salamu alaikum fada wallahi da kana magana ban ji ba da yake ina yin waya ne wallahi da nan sai ya fi sakunne na ina yin waya na wuce ta haka ban san kana magana ba wallahi na ga mutane da suna dukan ka haka to abin sai ban mamaki ne ce to akan menene haka sorry fa sorry A danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode masoya.